wato jama'a wani jami'in kasar mamaya ake tambaya bayan ya tsallake rijiya ta baya ya samu rauni an maida shi gida kenan ana masa jinya. Sai yan jarida suke tambayarsa akan cewa wani irin kalubale ne da wani masifa ya gani a kudancin Lebanon. Yace shi wala ba zai iya faɗa wa mutane ba, kuma sannan ba zai ma iya misali ba. Yace shi dai yanzu fitinar da yake ciki ko bacci yake ji, yace wallahi ko karan mukayim ne ya shiga kunnen shi to zai firgita ya tashi ne, saboda karan wannan jirgin da dakarun Benesar suke amfani da su suke tarwatsar da su. Sai ake bashi labarin to ai kai gashi an kai ka Gaza, bayan Gaza kuma gashi ko an kaka nan, irin fafatawan da aka yi a Gaza bai tayar maka da hankali ba sai na Lebanon. Yace sunan na Gaza dintsiya a daidai lokacin da dakarun Hamas suke kashe su ma. Yace didda yace suna kashe su din, yace amma idan suka yi sa'a suna ganin su kuma suna samun nasara a kansu. Yace ko da za su dauko wannan bom din sa tayar da mota 4 mota 5 mota 6, to amma dai idan suka dake wannan masu yin wannan abin akwai lokacin, saboda sun fi su yawa, sun fi su daurin gindi, kuma sun fi su na'urori, wato na'urori na hangen nisa na waye Gaza gabaki ɗaya hannunta suke yi, duk da irin zafin da kashe sun da aka yi hankalinsu baya tashi. Yace amma matsalar na bakin bodar Lebanon shine, yace su ba fitowa suke yi ba, sannan ba ganin su ake yi ba, sannan ko ba daukan makami ake su fito wannan jejin, wannan su fito na fito da su ba. Inda ma suna yin fito na fito da su ne idan suka kashe 10, suka kashe dakarun mai nasara suka kashe 10 ko 20, wata rana dai tunda su suna da yawa, suna da karfi, kuma suna da makamai, suna samun nasara akan su, za su samu nasara su kashe koda kwaya ɗaya ne. Suka ce yanzu babban tashin hankalin su guda ɗaya shine, na farko ba ganin suke ba, na biyu duk irin yunkurin da suka yi da kayan fada da makamai da motoci da suka shiga, to fa wannan karaman jirgin haka zai dinga bin su sai ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya tarwatsa su. Yace abin takaicin, yace ka karaci gudunka, gashi nan ka hango shi, wani iskanci da suke yi musu ma har rage wuta suke. Suna hango su za su fita a cikin mota ne, su bar bindigar su fita su yi ta gudu, sai ka karaci gudunka ka yi saranda, kawai jirgin zai zo tare da bom din ya gama da su. Yace suna cikin tashin hankali sosai. Yace fa yanzu fa inda suka zana, inda kasar mamaya ta zana, ta ce za ta yi bincike a wannan gurin, za ta tona ramin kasa a wannan gurin, ta tabbatar da cewa a nan ne makaman dakarun mai nasara suke, a nan ne dakarun mai nasara suke. Wannan blue line din gashi dai ba a ganin dakarun mai nasara, duk wannan garuruwan da wannan ƙauyukan babu kowa, ya tashi an bar su daga shi sojojin su sai markaba su, sai ka tafila ta rushe gidaje da tona gidaje. Yace amma a kullum dakarun mai nasara ba a ganin su, ba a hango su, suna sakar jirage sama da 100, kuma duk jirgi sama da 100 nan zai yi wahala su samu su harba kwaya ɗaya. Kowanne haka zai dinga bin su, in a karaman mota ne, in a babban mota ne, in a motan yaki ne, in a cikin gida ne, in a ina ne, haka zai dinga bin su sai ya kashe su. Yace ba a san a kullun idan an ce maka ga iya adadin sojoji ko kuma motoci da dakarun mai nasara suka lalata a fafata da suke a bakin bodar Lebanon, wallahi ce ƙarya ne. Yace amma saboda dakikanci na sojojinmu kullun ƙara tura makamai suke, kuma kullun ƙara tura sojoji suke. A yanzu haka akwai sojojin da sun yi tirjiya, sun koma an kama su, an je an rufe su, ana azabtar da su, wasu ma haukacewa suke. Yace to da wa za mu faɗa? Da farko jirgin nan in ka ce zaka harbe shi ma, idan ya zo kusa da kai, duk inda ka harbe shi a sama bom ne sai ya taba ka. Na biyu kana cikin mota baka da labari, sai dai ka ji kawai bom ya tashi da kai. Na uku a cikin gida kake. Na hudu yace gashi dai mun karbi gurin ba kowa a gurin, yace amma mu shiga mu yi aiki abin ya gagara. Yace saboda irin illa, yace gwara da muna fito da su, muna gani suna harba mizal, gunda suke harba mizal muna tada jirage su je su ga wajen. Yace amma yanzu haka za mu tashi jirage su ta yawo a gurin, ba ganin jiragen suke ba, ga jirgin dan karamin jirgi ne, sannan gashi ba wani karan kirki ba, gashi duk yanda kake tunanin cewa wai na'ura za ta ganshi ko kuma za a ganshi, ba za ka ganshi ba, kawai sai dai ganshi kai aiki, sai dai kawai yana aiki. Wannan shine masifar da kasar mamaya take da shi, take ci a kudancin Lebanon, wanda kuma ta dage take ƙara ƙarfi, take ƙara tura sojoji wajen yanda za ta yi wai ta ga ƙarshen dakarun mai nasara. To ubangiji Allah ya ba wa'annan jajirtattun masu aiki dan Allah, wanda kuma suke jihadi dan Allah, kuma suke ƙoƙarin kare kansu da ƙara ƙasarsu da kuma kare addinin musulunci. Allah ya ɗauka musulunci ya gaskanta.